So kun ga wannan yana tabbatar da cewa nan gaba matsawar ba an samu wani network ne ko project ne a cryptocurrency space ya yi introducing irin wannan system ɗin ba, to psychologically Pi network za ta karbi komai a cryptocurrency, shine ma'anar revolution da ake cewa za ta kawo, ko in ce wannan shine silar da ake ce za ta kawo revolution ga duk masana da kuke ji suna magana revolution da Pi zai kawo. Kowaye ne, kowane ɗan adam ne psychologically yana son shugabanci, sannan yana so ka mu'amalance shi a bisa son zuciyarsa da ra'ayinsa, to kuma wannan hanyar Pi ta ɗauko. Therefore ba za ta taɓa samun matsala da mutane ba, domin ita ba ta abin da mutane ba sa so, a'a abin da kuke so ai ma ku za ku yi. Ba ku gani ne hatta da aka zo hackathon ku za ku zo ku ƙirƙira? So akwai wani fikira kuma anan da yake mai matuƙar muhimmanci, duk abin da aka ce al'umma ne suka taru za su gina shi. Wannan abu yana matuƙar kyau da kuma tasiri, yana bayyana bajinta kuma insha Allah ta'ala, domin different experiences ne, more especially in aka ce ba ma wai za a haɗu ne akan fahimta ne ba, kowa ya tasa fahimtar sai a zo a tantance. To wannan shine takaitaccen bayani akan user-centered design da kuma tasirin shi akan network. To me yasa in kun ji wannan bayani da kyau Pi zai zama revolution na cryptocurrency apart from wannan user-centered design ɗin? To still amsar da za mu sake baku yana da alaƙa da user-centered design ɗin, domin da suka zo a network ɗinsu farko sai suka ba da zaɓi. Wasu abubuwan da suke ce za su yi fa sun bar shi ne a manufar za su yi abu kaza na ci gaba, amma su kansu ba su da haƙiƙanin masaniyar yaya abin zai kasance, domin ba daga wurin su bane, daga wurin al'umma ne. So bayan sun jefa tambayoyi da yawa ga waɗanda suke bibiyan Pi akan yaya what are they, menene wani use cases za a gina wa Pi, sai mutane suka fara faɗa har suka zo suka yi introducing wannan hackathon da kuke gani a yanzu, wadda hackathon din nan shi ya ba da dama mutane suka fito da bajintar su fili, suka kuma nuna yardansu da amincewarsu akan Pi, wadda tun kafin a je ko ina a yau Pi ta ƙara karɓuwa saboda wannan use cases ɗin da ake gani. Baya ga user-centered design da ake gani, Pi tana ƙoƙari ya zama ta faranta wa al'ummar da take mu'amala da su a bisa zaɓinsu da yardansu da amincewarsu. To sai kasance kuma ta gina use cases masu ƙarfin da duk cryptocurrency a yau ba wani crypto ko project da ya mallaki abubuwan da Pi ta mallaka a yanzu kafin zuwa lokacin da za ta yi launching. So kun ga wannan is a clear example cewa dole revolution zai faru. Waɗannan dalilai guda biyu kacal in ka ɗauke su suna da matuƙar muhimmanci. Na ukun kawai shine waɗanda suka ƙirƙiri project ɗin dama ilimi da ya shafi harkar cryptocurrency daga wurin su yake, kuma shugaban tafiyan ya ma wuce ɗalibi a cikin harkar, no malami ne shi, karantarwa ma yake a jami'a irin Stanford. Sun kaɗa waɗannan abubuwa uku shi zai tabbatar da cewa insha Allahu Pi zai haifar da revolution ne kuma wadda is not a short time revolution, a'a zai haifar da revolution ne mai matuƙar ƙarfin gaske, wadda idan ya ja zugan nan ya tafi da shi, to kafin a iya samun wani wadda zai biyo shi har ya iya cin mishi yana da matuƙar wahala. Abinda Bitcoin ta rasa kenan, kuka ga Bitcoin take kame har gobe. Kuma wasu masana suke iya ma hasashen nan gaba ma dole idan irin su Pi suka ja gaba, dole su Bitcoin za su ba da wuri. To a cikin system ɗin nan da kuke gani a yanzu sai suka yi introducing wani mission a bisa kallo ko mahangar da suka wa Bitcoin cewa ga abubuwan da yake faruwa da ita a yau na rashin yawaitarta a wurin al'umma, ma'ana high scarcity.
bitcoin yana da high scarcity. Sai suka ga a'a to ai wannan ma ya taimaka wurin jawo network ɗin baya, domin waɗanda suka mallaki bitcoin kamar yadda nake faɗa kullum a yau mutane nawa ne gaba ɗaya. Sai suka ga abin da ya dace a ce ana yi da bitcoin ba shi ake yi da shi ba, kai ma sauran cryptocurrency, domin an ce digital money or digital currency. So kamata a ce ana iya duk activity da aka sani kuɗi zai yi da shi, kuma mutane sun karɓe shi a bisa tsari na decentralization da ya zo da shi. Amma da yake bitcoin ita ce ja gaba, to sai ta samar da waɗannan matsalolin. Wato matsalar guda ɗaya ce kawai, ta yi sakaci ko kuma ta jingina ne akan fiat currency. Fiat currency su suke backing bitcoin har kullum har koyaushe. So abin da ya sa bitcoin take ja baya kenan, saboda fiat currency a duk lokacin da aka samu zan iya ce aka samu karancin alaƙar mutane da coin ɗin, ko aka samu yawan saida shi, sai ya faɗi wanda ba a taɓa tunani ba. Me yasa? Saboda ya jingina ne da wani abu wanda shi ne fiat currency, to shi ke mentoring situation ɗinsa, shi zama backup ɗin shi. Su kuma da suka zo suka ce ita Dr. Sifan a ɗan takaitaccen rubutu da ta yi na ina so in ka abin da yake zahiri ne kowa ya gan shi, take ce abin da suke so asalin muhimmanci ko abu mai muhimmanci shine su gina wa pi value. Wannan yana da dogon fassara, amma a takaice kawai in aka ce abu na da value, to gaskiyar magana ba wai adadin kuɗi ko kuma ƙarancin kuɗi, shi abu mai muhimmanci yakan kasance da daraja a koyaushe, wadda hatta price na pi a yanzu da kuka ba ku sani ba, ana predicting price na pi ne a bisa yanayin activity da ake yi a cikin communities da ake da shi na cryptocurrency. Kuma ina da yakinin za a iya zuwa ma level inda za su zo su fidda zaɓe kai tsaye akan mutane su zaɓi wani price suke ganin pi ma zai fita. Despite the fact muna magana ne fa akan revolution da pi zai zo da shi. Insha Allah ta'ala pi zai zo da revolution da ba a da shi a cryptocurrency, saboda waɗannan abubuwa guda 3 zuwa 4 da muka ambata, wadda na ƙarshen shine yawaitansa a hannun al'umma, ta yadda wani ko coin ɗin da zai taɓa iya jingina da wani ba, ko network ɗin. Centralized sukan zo da ɗan tsauri a wasu abubuwa da ya shafi tsarinsu. Me yasa? Saboda waɗannan IDs da kuma document ɗinka da kake producing, da wasu abubuwa na IDs ɗinka da kake producing a lokacin, ana attaching ɗin shi ne to your private keys gaba ɗaya da kake da shi a network ɗinka. Shi yasa yake da low security, the most lowest security ma kenan a exchanges da ake da shi, shine centralized exchanger. Therefore a yau za a iya hacking Binance. Shi yasa za ga wani lokaci sun tafi maintenance, sun tafi kaza. So mallin shahid, wannan KYC da yake wurin akan tsananta shi ne a haka ma fa kenan yanzu yadda kuke ganin Binance din an tsananta shi saboda me, makullan dukiyanka yana makale ne a jikin waɗannan credentials ɗin da kai producing. So yana da bambanci da decentralized KYC. Mutane ba za su taɓa zaɓar wa kansu KYC mai wahala ba. Dole KYC da za a zaɓar KYC ne mai sauƙi. And then me yasa sai an yi KYC ɗin? Maganar gaskiya anan shine za a yi alaƙa da pi. KYC da za a yi a yanzu, a daina wani magana, ba KYC ne da mutum zai yi claiming pi ɗin shi da shi ba. KYC ne da za ka yi alaƙa a exchanges ɗinsu. Number 1, idan suka fitar, kuma exchanger da za su fitar, in ma za su fitar decentralized exchanger ne, kuma ma ba za su yi saurin fidda exchanger ba. Ni nake muku wannan tatsuniya, amma daga baya za a iya ganin haka insha Allah ta'ala.
dole kun sani suna da tsari na P2P. So suna so su general KYC ne da zai regulating ko zai iya aiki a duk wani program da za su gudanar a ƙarƙashin network ɗinsu, in ma akan marketplace ɗinsu, in ma akan menene, duka waɗannan apps ɗin da kuka ga suka lissafa za su yi, as far as za ka iya yi, dukkansu za su zama decentralized ne. So as far as ka yi KYC ɗaya a nan, so you can go on kawai, za ka iya yin duk abin da za ka yi a can. Kun fahimta? Bari ba da wani misali takaitacce a nan. Trust wallet is a decentralized wallet, tunda shi ba exchanger ba ne, duk da yana da wani nature of haka, amma it's not a full exchanger, it's a wallet. Therefore, idan ka dubi Trust wallet da kyau za ka ga must use pen. Dole ne ka yi aiki da abin da kake da shi a Trust wallet ɗinka. A Trust wallet ko za ka iya zuwa wani wuri ka yi amfani da shi, za ka iya zuwa wani wuri. Me yasa? Saboda kana da waɗannan keys ɗin, kai kake da makullan dukiyar a hannunka, ai to ba wanda zai iya juya ka. Kai kaɗai za ka iya juya kayanka da kanka. Shine ma'anar decentralization ɗin kenan in terms of waɗannan keys ɗin. Ba wani wanda yake, amma centralized suna da iko da shi, yasa za ku ga za su iya stopping account ɗinka. Saboda me? Suna da iko da shi. So kenan ba ko kana da KYC ba sai ka ga dama ne ka iya spending pie ɗinka a waɗannan exchanges da kuma duk wani fields da suka riga suka bude a ƙarƙashin network. But the issue ɗin a nan shine guda ɗaya, transaction. Shin zai yi kai transaction babu KYC? Suka sake zai yi mana, must you do KYC? No. Abu guda ɗaya muke gani shine wannan username ɗin da suka ƙirƙira. Akwai abin da nake son nuna muku yanzu ne ya faɗo min na manta a cikin magana na ɗazu, ya kamata in sa har guda biyu ma na manta, amma in na samu dama na waiwaye shi fine. Username da suka sa aka ƙirƙira a network ɗin, ga waɗanda suke transaction idan suka je za su ga waɗanda suka yi testing pi ɗinsu a testnet, za su ga akwai wani vacance ɗin da aka riga aka buɗe da za ka iya transfer through wannan username ɗin. To wannan ma baya nuna komai, a'a sun yi attaching abin nan, public key ɗinka ne, ba private key ba, public key ɗinka ne da wannan username ɗin, ta yadda you can receive and send a message. So ba wani hanya da za su iya dakatar da kai wai su ce dole sai ka yi KYC kafin ka iya transaction. You cannot. Abin da kawai za su iya yi a lokacin shine su yi restricting network da za ka iya transaction ɗin da shi, sai iya network ɗin su kaɗai, amma as far as sun bar shi ya iya wanzuwa a kowane platform da aka gina akan cryptography zai yi. So KYC pi ba wani abu ne mai tsanani ba insha Allah, saboda decentralized KYC ne kuma ku za ku zaɓa. Wannan shine hakikanin gaskiyar magana. Sannan pi, in order to ta tabbatar da alaƙarta da take so ta tabbatar a tsakanin wancan still dai user centered design din, shine ta samar da system na referral chain, saboda ya zama network din yayi ƙarfi yadda ake da bukata. So ba wani maganan, ba za mu kawo maganan blockchain ko na ba in order to kar mu yi contradicting abubuwan. Insha Allah ina ga a takaice abubuwan da ya kamata in faɗa ban faɗi rabi ba ina gani saboda yanayin lokaci, amma za mu dakata a nan. Insha Allah ta'ala mai gabatarwa sai ya ba mu dama kuma izuwa abin. Wannan philosophy kuma ita ce user centered design. User centered design. Wannan philosophy ku rike shi na da matukar muhimmanci, sannan ku ƙara bincike a kai. Zan ɗan sake wani ɗan ƙaramin rubutu da zai taimaki mutum, kuma zan ɗan yi fassara a kai insha Allah ta'ala. Wannan philosophy ɗin a kan shi network na pi gaba ɗaya yake gudana har yanzu haka da nake magana, kuma har ƙarshen rayuwar pi akan wannan philosophy da aka gina shi zai ci gaba.
ku lura da wani abu guda ɗaya, duk wata gini da aka mata foundation to tana karewa rayuwarta ne akan foundation ɗin duk wani kwaskwarima da za a mata. So foundation na Pi network definitely shine user centered design. Menene protocol ɗin? Wato wani tsari ne wanda ake bawa mai amfani ko kuma ake bawa mutum ma'aboci alaƙa da network ɗinka damar ya iya deciding me za a gudanar a network ɗin, yaya za a gudanar, yaushe za a gudanar, a bisa son shi da kuma buƙatunsa da yardansa da amincewarsa. Wannan ina ga a takaicen takaitawa shine ma'anar user centered design. Ma'ana duk abin da za ka gudanar ya kasance mutane su za su zaɓa, su za su ce ga yadda za a yi a kuma wani lokaci, a kuma ga yadda ya dace su gudanar. So wannan user centered design ɗin sai zama ya samar wa network wani abu na farko wadda dukkan cryptocurrency a yau suka yi lakin ɗin shi ba su same shi ba. Domin idan ka duba za ka ga shi ne wannan duk wasu abubuwa da kake gani a yau Pi ta ginu a kai ta zo ta yi hackathon, kusan komai in za su ba da shi ne a matsayin mai shawara wa al'umma. Abinda kuka zaɓa kuka yi electing the majority votes akan option da suka riga suka bayar to kawai shi za su ɗauka. Akwai wasu abubuwan da suke bari openly, ku ne za ku zo ku yi dropping menene ra'ayoyinku a ciki sai su yi choosing. And then kuma wannan user centered design ɗin still yana ƙara samar da wani armashi ma network ɗin ta hanyar duk abin da za a ƙirƙira ba su za su ƙirƙira ba, mutane ne za su ƙirƙira. Ma'ana network ɗin gaba ɗaya zai wanzu ne a hannun mutane da ingantacciyar value da mutane suka zaɓar wa network ɗin. So kun ga wannan user centered design, duk wani fahimta da duk wani magana da za ka yi a kan Pi, to dole ya zama ka alakanta maganar da wannan, domin shine abin na farko da ya kamata ka sa don ya taimaka maka ko ya haskaka maka wurin fahimtar menene network ɗin. Wallahi in ba wannan ba za ka taɓa iya fahimtar kuma ba. Shi yasa mutane suka yi ta samun matsala, ake ta tunanin Pi daidai da sauran cryptocurrency. A'a, cryptocurrency kotun su suke gudanarwa, wannan kuma ko kuke gudanarwa kotun suna monitoring ne. That is the differences. So bari ɗan yi bayani a takaicen takaitawa mutane su iya ɗan ganin wasu abubuwa dangane da wannan yana da matuƙar muhimmanci domin shi ne ƙashin bayan duk maganar da za mu yi ana. In ka fahimci wannan to yana da sauƙi ka iya fahimtar komai akan abin da ya shafi Pi network. So a gurguje idan mutane sun fahimci wannan bayani za mu tafi zuwa ga KYC. Menene KYC a takaice kafin a yi bayani? KYC shine know your customer. KYC a cryptocurrency an sha jan daga a kai shi. Har yau a tsakanin masana akwai tataburza a tsakaninsu da kowa yana ganin fahimtarsa daban ne, wadda asali gwamnati ne take ta hura wuta da wasu financial institution waɗanda suke standard cewa dole ya zama an samar da tsarin KYC don gwamnati suna tsoron a rinka satan kuɗaɗensu ta nan ana iya fita da shi. So by through wannan KYC suke iya ba da dama wurin iya detecting wani abu idan ya faru, ko kuma su iya tracing wani wanda ya aikata wani abun da ake ganin ba a yarda da shi ba. To KYC iri biyu ne ala kulli halin a gurguje. Akwai pro KYC pro, let me use this word. Akwai anti KYC. KYC da ake amfani da shi a decentralized exchanges, tunda shi aka fi sani, is different from KYC da ake amfani da shi a centralized exchanges. Wancan centralized ne, wannan decentralized. So bayan sun sababar da wannan tsari ya zauna daga cikin frame na yadda za su gina network ɗinsu, sai suka ga wani hanya zai taimake su.
the best way su iya handling mutane a bisa wannan manufan shine su yi amfani ko su introducing peer-to-peer system, domin a tsari na wannan user-centered design din yana ɗauke da full decentralization, shine asalin decentralization kenan. Therefore, in kuma za su gudanar da decentralization ne fully in this aspect, dole su introducing P2P domin shi zai baki wannan hanya ɗin da suke da bukata insha Allah ta'ala. To shi yasa kuka ga sai suka yi introducing P2P a lokacin wadda a koyaushe da mutane suka sani pi suna ta kokari suna ta exploiting suna ta karfafa batu da ya shafi KYC. Sorry, not KYC, na son ce P2P. Me yasa? Saboda ya bakin wannan manufa ɗinsu da suka riga suka gina network ɗinsu a kai. So ku rike wannan point ɗin. Idan na zo magana akan KYC zan yi ishara da wannan gaba insha Allah ta'ala. So yanzu abin da ya kamata ɗan ƙaramin philosophy da na ga hankalin mutane bai fiye bayuwa a kai ba shine na fitar yanzu. So mutane su gani, ga waɗanda suke gani suke sake karanta, domin KYC ko P2P no white paper na pi yana da wani al'ajabi guda ɗaya, ba ka iya karantawa lokaci guda ka fahimce shi duka, sai ka rinka maimaitawa a koda yaushe kafin ka iya fahimtar yadda hakikanin abin yake. I know akwai da yawa waɗanda sun san waɗannan abubuwa ne, but we are doing it for the sake of understanding, ya kuma zama background don wasu sun ma sani sun manta na abubuwan da za mu faɗa yanzu insha Allah ta'ala. So wannan philosophy din ya yi matuƙar taimakawa, wanda da suka zo a lokacin suka zo su fara building asalin frame na network din, wannan shi suka fara sanyawa a ciki. Shi yasa kuka ga aka gayyato, ya fara gayyato ita wannan mata da wadda ta yi human computing ne. Me yasa? Saboda ita za ta iya ba da ga abubuwan da mutane suke so, ga abubuwan da mutane suke da bukata, ga yadda mutane suke alaƙa da kwamfuta. Therefore ga yadda ya dace a yi sabin mutane a wannan system ɗin da sauran. Because shi ya riga ya gama tana da idea ɗinsa, tunda mun faɗa masani ne akan abin da ya shafi decentralized application a blockchain technology. In fact ma malami ne, koyarwa yake ba ɗalibi ba. So sai suka samu alaƙantuwa da sauran jama'a, ko in ce sauran wasu al'umma waɗanda suke wannan jami'a, waɗanda suke su ma ƙwararru ne kuma masana ne akan wannan fanni, suka ci gaba da gina network ɗin. To kun ji yadda abin ya faru kenan. So kada wani ya taɓa ruɗuwa da wani abin da ya shafi. A'a, ai pi ita a kullum tana ƙoƙari ne ta me? Tana ƙoƙari ne ita ta maka wani abu wadda kai ne za ka zaɓa da kanka. So ba ma daidai ba ne mutane su rinka tunani daban-daban akan pi. A'a, ai ku kuke gudanar da pi, ko ba ku lura ba? A yi mana haƙuri saboda muna ganin ya kamata mu tsaya a nan saboda kar bidiyon ya yi tsayi da yawa. Mun gode.